alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sibgere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si ko kan da bene ta kana ganda ita ka ko kan da mai ta ka albairan da hikasi bai irko ino bai hikan te kabisa da hikan gogate da hikan manti da ti mata na ga ciyada sujin da halla sai du mante kan sinda me asin da hirri am tabbati diyoga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko ina samba suji ta ka hada kul marganta si sujo da halla sama tabbata wundo boriga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganan da boriyan diyan kalkayendo irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran kicin ditacenta Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu akisa gore waran kicin di hakkanta harban dikidi Khalid bin al-Walid Saifullah al-Maslul akakato Madina wadin banda na alfarmake ci Umar ga manem gur Madina masai kai kawon gira koi ne Umar na zuman wongo ko terebon tabbat manci dukursi ya da mono kadalika manci tarifu maga inma Khalid ibn Walid haifono Umar fonnai amisara kan asintin ka tasiri wareera nan kan Khalid fatuwan gura zamu yangati da sallat ta farga tabbat kalkus Muhammad cindi kwaze waze Khalid ibn Walid radiyallahu anhu amma bai kallan manan borse wongura kala to na kan bore sintin kala sabu kan Khalid wo sayeno tabbat sai gobe mana Khalid bandi za a fatta binde kalam tafari ya galam wadi sai Umar al-Khattab radiyallahu anhu agbin mu tabbore sai kan manci Khalid no gobo irko kambarano misakulgo ngati al-Khalid zumandi wadi manda iddi kan Umar ana wasika tare ka sabbi mana gallaira kan tabbat ayin Khalid ka mana wongon koy tare manci dukuri maga manci mo halam zamba foteno manci talfo kusenen ka inma ay gubo ne ma zuman dino tabbat katun mana tasiri kan gote borira Khalid kin rasi ya da mono kadalika dir guradira nan kan Umar an Kulsum gorkasinai Ali ibn Abi Talib izwoyo an gorkasinai mo da hije baddi kan ga haska ba ma kan ko tum mana dinar zambar waita ci la sabai katun alformu beri kago yace ci mana Kulsum kinara annabi alayhi salatu wassalam awal sanno kan tabbati ka annabi gani dumai kulu da sababai kulu ikunno dummu ken do han kala ay sababo wa kadalika dai dumu tabbat halaka so iddi jiri follan kan dara kan giti mana hijra jiri waitin di iyan tara misbir fo kan kate ko ne sahaba kasina al-Mughirah bin Shu'ba ay kan ko giti mana Rabiul Awwal handura nan kan alfa kanti mana Ma'mar ay fil ko Imam az-Zuhri ga ngamo fil ko Sa'id ibn Musayyib ga tabbat bo fogo na kasi ni Abubakar ingan Shibil bin Ma'bad al-Bajali da Nafi ibn Ubayd wa kadhalika Ziyad burwane yan tabbat ina Shu'bat al-Mughirah bin Shu'ba يعني تهما وكذلك دا زنا إن دي دواني حقيقة رحن سكتين هل منش موسو أما بريم رجال موسو إمام متكم مانا مسا كل تيدا إرجع سم موسو إرما في الله متكم مسا كان كتيدا تبت الفاكن سين الواكدي وكذلك أن سيف بن عمر إن كسواني دونغريان دي يارمون كذلك إن كان تاريخ إيرا ابن كثير رحمه الله تعالى akan dangi sira kenta al-bidayatu wan nihaya ra tabbat irga bai asai mana barkatun mana tarihi ra ya hawa annabiyan musu kutumga ya da mun kadalika ya hawa bursubunan tiga hawar wani ite mana annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ga matkidda tarihi rada hawar kan burakan hawruta bai kan gitari wa kadalika bai kan harno kan man tabbati ya wono kadalika wani hawar wani duma in timmana Aisha ga radiyallahu anha
insha Allah wa tikito Aisha a wani kisara ga hukudi mana matka hayo kan katida to wannan ma fono ite mana sahaba kan sine al-Mughira ibn Shu'bah si matkan mitati raha ingati wo burfono gona kan sine Ummu Jamil bint al-Afqami abarkatu mana banu Amir bin Sa'sa a wani dumairano wo burwane te tabbat wo burno kan aga han suka sogo halmanci musu wa kadalika borno kan awar kunyo tekisi kunyo mu barkatun mana wangari berera yar mono kadalika wo borno halaka so wo borno ki misali karda bi mana kwara borai kwarawo burbere do hare sogyan wa kadalika da matkan wo brawo furmura halmanci musu wo brawo ami wo kan gumma na nodin kwarar da kan tibasar kan ti mana al-Mughira ibn Shu'bah ina alwati wo borada akwai mana al-Mughira ibn Shu'bah kwara wundora akwai mana wani burkisino ruwan ganda ya fakarai ame kin gidrote ko ne lokaci wo bora ko non to haikan kakate inga ti mana awur sogo ne kasine Abubakar awur sodini tabbat matkal fa filla anganda al-Mughira ibn Shu'bah won wundi may gocer guna go kisin hin kano kam fondu goy wundi may gamara tabbat akakete mo hankir ko dor misi goy gamara janka ma cerse yan woni alwati kusuma kenen wa kadalika ni janga ma cerse ngu funge bori ka gami igo yan tabbat Abubakar din wundora hare gonda irmane danga sor bundu woni ki tersu bo kan wato bore gite gidan biskayin fono tande hinki te gidak charbon im kambe kudabu im dabri tasi wadnu ma fogu mana Abubakar wundora hare matka wadnu ma fomu gumana kadalika al-Mughira ibn Shu'bah wundora hare winni may go charguna yarin kadalika sorrain ngemu may go charguna an fo bine Abubakar ne hare awurso wundora a hangisine ka fakara sa wundora ingande go fakare igonge fakara bine kala hautun bina hirri itun ko kuma iko furma nanga sorrad rahari igonge sorrad ray go gork fakare non tabbat bina hirri won hawodin kan goten kulana gidan bisa walin ne sorrad mu feri Abubakar to kinin ga kawur bene kuma yodin dabu ka jejebu ka dabu alwatu ka tun ngin ga dabu kala fonne ya har al-Mughira ibn Shu'bah awon ya har wundora fuwara hari adina kal al-Mughira ibn Shu'bah agoga ziri kisne do burfo abinde azumbuka ganda ni kelece ane kelai ani hangisine ce imka kidi mana ara amiro ka gidara amiro tabbat agoga ziri kisne do burani kasine Ummu Jamil a calai tun ka karu bene igoguna idi tabbat zir kisna gote ina Abubakar sai to soyro birmin ha matunon tekbe kan buro waraw kan ago zir kisne da man cagur kisino Ummu Jamil no ane sai wo tabbat dai o kai da arnon gora aranga ida hiran da aranga tabbatan da mu kan tabbat man cagur kisino mana Ummu Jamil no ina sai ruwa hikiman fahamda bor hin kano kan go ngai zir kisna te lalle mo ceyno go yiddo hare bo ngay go ya hare ni matunon te ka bay kan man jagor sino no Ummu Jamil no har ban mo ka wundora hare no ane ce tabbat dai are ya dai uhin suru alwato kan al-Mughira ban alwato kan atun obramo tun kai kula ne ce to so man care yadda kan man ce a wani gurkusin no Ummu Jamil no ne mo ina ce to ni san no kai yari himan diyan amma irwon man faham da hikulu alwato kan adu mana hujjo wani al-Mughira ibn Shu'bah al-Mughira fatta akwai anyi mai al-fadar wate akani ngibori jingarandi Abubakar na usodin ana al-Mughira ibn Shu'bah sai tabbat nisir jingarandi zamni ya zina tirino ni zina ya note jama'a kurjina sai dandi tabbat har no kan kanga ce irmane janka macar sai no kan gongan da game amma wani te sababu kan nan a gaba kirko tambiro sahabu su banantawa gaba ka dorandi
bore mirgana sijir subananta tarifai wandunka sijir kadar gadi annabi mai kise tarzane tarifai yadi mono kazalika irgadi borsu banantai al-mughira ibn shu'ba yan al-ala ibn al-hadrami yan wangari ci mayu irgidi kise tarzane tarifai wa kan wannan tarifi yadi mono kazalika iddirawra irgidi tabi'i da asbabu tabi'inai haifu كلام كاكتو أحمد بن حنبل ينقع إمام الشافعي ين كلام كاكتو منا أهل القرون الثلاثة المفضلين الفقه ما تمي كي ين إكادمي الدين سيدينجي كلمي موفسي وكذلك اندهري دنارمي تبت يوان كسي ترزني تاريفي وكان ون تاريفي إلغي دي آدم يزي دنبي آدم يزي جاسنتي درورا بودكين الدين دورندي إن عند بما دورندي إن صحابي دورندي kalam ka mana bonko ne jin daga be ken garo addina ce yijini jibanda kindo koy mani sallama kindo man konda labari ikise itazana itarife o kan wannan tarifi shijir kai to nan di ay al hasan abubakar ay girko subhanahu wa ta'ala warai borkul kan dai ga sijira so liyan da sayarra irko mi murgum nura irko mi margu jannatul firdausi na'am al-mughira ibn shu'ba akai dai ka hangalir ko tamawusi ana tona asiri ya dumo na kadalika na tankat fe jama kurjini in gayi na singe jingaran dinon son kai in wasika tare ka sambu umar sai umar bin khattab sai radiyallahu anhu tabbat haikir irwana amiro didane ya ira amiro innidi do burwani ya dinga irga ban bar mai sa amiri son kai umar bin khattab radiyallahu anhu ayyaka wasika tare ka samba ane abu musa al-ash'ari sahabu subhanahu kan gonon umman nas yayin wakilan nodin basalla bobon al-mughira ibn shu'ba am zumbun bana kon jabon ngidin amutun wa kadhalika da'ur sayu imka ay gaba im toydo nungo madina al-mughira ibn shu'ba azumbu kon jabon tabbat المشايخ نبمنا أبو موسى العشاري في متكن عمر الخطاب رضي الله عنه أن يامر ذا ذلك توكا أبو موسى العشاري الوقت كان المغيرة بن شعبة ده نود مقاررة المغيرة بن شعبة أبي متكنتي ذا إمام وسيكا شو وكذلك ذا مسام من توعدو أنا أبو موسى العشاري وكارن ديكا قارورا تبت صحابنو ai ga tabbatan da kirre ga dahiran da kamar fatauci no kan da zama su fatauci magasi ga ka labera yar mu no kazalika mace ziyar ko no kan da inma akano misse katun manajin funtara maga tabbat gowa drana ka umar bin khattab radiyallahu anhu wani ya maru fundrana ka son kai abu musa al-ashari al-kitaba aymana na wana wasika da umar wasika da ni kanun mana al-mughirah bin shu'bah an chaw wadin banda an bisa kulli kinasi abu musa al-ashari ane ai gaba madi ai kon ngai zuwa ne kon ngai fu kan gwasi kaga kan kadimai asi ane ana sai gaba magayi am kadimai nisi ai non dano no yanno tabbas agin ga goga yar mu kadalika kadimai nisi san kai abu musa al-ashari radiyallahu anhu aka ko sika chokon mulk khattab radiyallahu anhu asamba bumbose al-mughira bin shu'bah se ya dumo kadhalika da basar boresi wasika ra umar hantum umar ne wadin banda tabbat ajin funan daran se al-mughira mana abu musa al-ashari borno kan ayin wakilan daran se agaran gabi ko ne gabandi matkan armul yalafantai agi gabandi agi tangam kamar gandaran aran ibare agi tuti ka kara addina ga ashaddi fokun furan sara dinara yadi mono kadalika akken daran sara ala hakkai ay karan dukatun ganima aga yek mana aga yek zaman aran si son kai al-mughirah bin shu'ba atun aningi iyalo sambu matkan umar ni yamarda tabbat adrikin konga na sikasi ne akilatu wal ukailatu
adirkan mana Abu Musa al-Ash'ari ce alwato kan fonda gana al-Mughira ibn Shu'ba ngan bore idin kan shi daga kayen tabbat azina nge bore won kirgana in fonda gana iwoka Madina borjina kanna sannu ka tare ngiti mana Abubakar ta awursodin kan mana kan wundura fa karate da Nafi ibn Kilda da Ziyad ibn Umayya da Shibl ibn Ma'bad al-Bujali borta chawo kamar ganda al-Mughira ibn Shu'ba idirkida kalika kutu Madina alwato kito Madina al-Mughira ibn Shu'ba aka furmor koni nganda ursta chawo ika kuzumbu mardo isam kisne ka gor Umar jini Umar al-Khattab radiyallahu anhu agogo bore kulguna nge burgula tabai sankai Umar mana al-Mughira ibn Shu'ba ti al-Mughira ibn Shu'ba ni Umar ti ai gaba ma usai waha matuno inegar matini di misara tabbat ine tonye ifure hurmora ina da hakutamu ine dorandi ine hawandi yadi mono kadaliki ne tanka taferi awursai wo mi hamat kanno idi ai do burfoni dai kone ai kwaru ndora ai iyalo gamra ai wanda jarga ai wanda dima abun matana ga tega halaisi ai mi zirk tine do burwani batam wone mara tabbat mi hamat kanno mi sati da dai mo irko ko dor ay wundora ni digo yone wa ay gogo woni goy asa halali sem gune wundora hare ay wundora hare gunyen sa halali se ini dorandi doki ne wundora hare jindo dai mo man ce wundora no wa kadhalika idi ay nangu fo kam man cinon aga hagu i hanna ga tim du tabbatiyan mayno boran tabbato buraw kan ini zibandinda kan timara ummu jamil wo borno kan aga kay kwara ya dumo kadhalika ngande iyalo gihim cere son kay umar al-Khattab radiyallahu anhu ane kurumtun fattari ikul mufattari am kindi borjina kasina Abubakar Umar sintinda umar nase to yiba min haninda Abubakar ta nin awurso nin kan da sannoni ay gabam ce si matkanun nikar al-halikar ran nigar matunon dieda a fillo Umar se matkan nikar tabbat zirk sina dina filla anase alwato kan go gije igo kisim kisinen do hare no wali go bande bande gano ani go kisim kisinen no do hare Umar la se to tun ko terenu din ko terenu fatte nim ce si mana Nafi akwai ana Nafi din ce awurfa ko ne kan shi mana sa diro woni ra kan si mana Nafi ibn Kilda an ce Umar nasi ai bam fille ce matunon diye ngumo dede tabbat anin di al-Mughira ibn Shu'ba go gizir kisne do buran Umar nasi to alwato kan di go gonte tabbat ai bam dede shi hala igoga sim kisne do hala ni woli go bande bari ana ngo igo bande bari ngano son kay Umar nasi no mum tun fattarai din ko tarai nim ce si mana na hangi sino kan si mana Ziyad ibn Umayya an mu kaka an sanni follan ka te matkan burihin kante wa kadhalika sheda akirri matkan burihin ka kirrinda son kai a kindi borta canta kan si mana iwon borta ta kan si mana Shibl bin Ma'bad al-Bujali umman nasi ay gabam ce si matunon di borinda matunon di gonge al-halu mana al-hali furanun di ane umar se tabbat ayo ay man di go gizir kisne inma ay di go gorno umman da sen di go gorna ne ngong man di zir kisne kulu tabbat ni di go goro ngong man di na ki wo zir kisne umman da se to fatta tarai son kay umman na borta ta kul mur gabarai alwato kan buro amun wafukun ni chalai umar kabbar wundora hari hal bora kul ma umar kabbarin umar makani kan tabbatu wiza bolo tari komno wadi manda i hawa annabi sahaba ga kan timana al-Mughira ibn Shu'ba iman kimci yar mono kadalika ni sahaba to na imana ina zibatan in kalam in hawandi amma murku subhanahu wa ta'ala an sahaba hannandi wani te sabukan na umar kabbar kani ma yansi son ka umar ne boredin di gayin si a urstata din kulu zaijin funa kan fudiro jine kan timana Abubakar da Nafi ibn Kilda da Ziyad ibn Umayya
da Shibl ibn Ma'bad umman ne mi kul margu ngise mi kul kam bandaga haw ngise bore wayni margu tabbat umman ne mi habdi barzume wa hakku alwat wadi ka bore ga manay kayi haddu woni karise ka haddu woni karbanda darera barzume wa hakku igogi kar ngitir ko subhanahu wa ta'ala sanno kirko ni da dai iman kan din mana sheri ko taki to bore din ngitir ko subhanahu wa ta'ala do tari komai imi haddi wadin banda in fiye shirta sai ko inda abadana abidina son kai ikaga bore wodi gogi haddi barzume wa hakku alwato kan gogi karkaren wodin go sandi ga halmanci maso zami go karen wote karyan karra bakaro sino ya da mono kadaliki gunno diga haddi kayandi igunno adam mai ziga bi koni kan wani karyan kan wani bor fimbi and bor maktiyan bore no mali yake kimanti bor karra gabi sino bor kan ga hamo londo sinde gabi kadi ke ci gabi koni kan dakar kalbata mamutu in bora kar mana hayni karyan alhali ya woni habdi kayandinda alwato kan go karen wote hayadna sahaba bakaran kan timana al-mughira ibn shu'ba an bakarandi agone karkoyin se wote se masu ubakari se o man da se dangai wallahi ay gazeli irkoi da dai don borewo borta kentan asannu wafukun nubur hinza wanai bor hinza sanni wafukun dikere wallahi kalim na haddi tabbatir gir rajamno kalim tin fiji nubon o hinna mi cindi tarer mi jindo kan numbu amma ante sai ya ringa mu dangai dabar dare no kankan ibon wane yiti mana irko subhanahu wa ta'ala alwati kulkan ci mandiko no wakkal irko subhanahu wa ta'ala ga irko subhanahu wa ta'ala gin hanan tabbatir ko sahaba hanan kaka mana zibo kan borewo bangem di jagada nam iddi rora harakaso a cindir mi dibu mana wongu fokan tin won irmane farisin ce labora nodin bahrain labo jarga matkan ibn jarir fil ko mana sayf ibn umar ga wongu fokante goru jas wala minete ku gom foje sabon wongo tabbatir furara kaina iri sintin kadirate irmo wongo akanandi kadalika wongo no ka halaka so ingamo atemisi bir kan gati mana umar bin khattab radiyallahu anhu wa min khilafara sahaba kasina al-ala bin al-hadrami borno kan abarkutum mana bahrain labo sai wakili za abubakar siddiqa wani khilafara alwato kan umar kar khilafa kun jabon umman zumandi nodu wakil tarabon umman na wangarun da kasine al-qudamatu bin maz'un al-qudamatu bin maz'un dina go kun jabon wadin bandu umar yekan zumandi ko ne ayek bor zina da kan timana al-ala bin al-hadrami al-ala bin al-hadrami haliga da kun jadin bon tabbat misa ku a ci halmanci musu zamu wangayar no kan gaba wango halmanci musu agoga di matka Khalid bin al-Wadi Sa'd bin Abi Waqqas matka goti mana farisan kece matkan in laborin firkan ti mana al-Qadisiyya matkin wangen tira wa kadhalika matkan an Kisra ana dawla kultaga kala ko kunuku hal rumun ce labira kala ka ke fe ni kana hare irin ne Bahrain labora wane o tabbat agoga sahaba kan ti mana al-Ala bin al-Hadrami agwasa kullu halmaci musu agbin mutarkar kun jadin mu ngum goy far sankira al-kadr kan saban matkan Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu agbin ma na far sankira son kai al-Ala bin al-Hadrami lokato kan man da kuma na kun jadin mu aman kai ko mu izino batu ana na kutun ningu wangare haikan ya haska ba mu halmanci musu idirgidra kali ko ku wanda ma na far sankai tabbat anan bore kulte anan labo bore labe kulka ga dabari ani kulce ku mana wonguga alwato kani ce ko wonguga akatare wongu kunda ya kanga haska bagumo ago kundera ajin funandi kunda fu se wongaro kasina al judud bin al-ma'la wa kadhalika nukunda satafomo ko ne ayeka wakilandi jin funandi wongaro kasina al-sawar bin hammam yar mo kadalik kunda fo mo ko ina yekka tracé wongaro kasini Khalid bin al-Munzir bin Sawi nam gorwone ngiti mana wongari be kan ti wongo ko bero kan wongo ku dabari al-Ala bin al-Hadrami awan mai rabanda san kai ina na kutun kaliko kuban na farisan cai
alwato kini ngai fatte woni te manase da Umar izino imam batu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu awani izino mutungaido bumbaino fattingai bonse Umar mu ate ago konna mana wongu woni duma wongu kan borga ka tarai amiro izino mun to kwara amiro man naram fata Umar konna har woni har mace musu za Abubakar kilafara tabbat igabatuno kaddewas kan amir almu'minin awan takadda mutu kwarjina u fattan da wongu filana aram fattan da wongari yakin filana aram kunungu filana aram wongu yakin filana ti to bumbayo kan igwanda chafare dukuri yar mono kazalika ibinge goyira matkan sa'ad bin abi waqas goy ma na farisan kira imam gorka Umar bin Khattab radiyallahu anhu awon izinu batu sonke ina no kutun dimma na wongarewo idirkidira ago wongu wone jini Khalid ibn Munzar kalika kunuku farisan ke ganon bahrain labora ikakato mana batma kasi ne tawus alwato kiko kutunon non ni ko kuban mana farisan ke ngemo tabbat ini kubainon yar mono kadaliki ni wongu sataka tare kunda ite taron danji jama'a kan ga ka bagumo ikaka kuban mana wongare wonon batma kasi ne tawus tabbat ini kolke bari hayaka kate wongu sanda halmanci musu alwato kan Khalid bin Munzir akuban borewo sankai aninga wangari gabandi ani ci ani khutuba ane shi tabbat aran jama'aran fattunu borewo wongu yamma ga hunkunge ne yaran gine aran kuban dai aran maga kisne ce kirko subhanahu wa ta'ala ga armi tangam tabbat labo bon kai yagal monno yar mono kazalika har hiyo karan gudi harobon ga tabbati borkan ya galamti daran hinai ikul gitaran wani aram ga kisne ce kirko ga da jingar yar mono kazalika aram irko subhanahu wa ta'ala berandi tabbat aram humurko subhanahu wa ta'ala aram mi sikul ken dirko subhanahu wa ta'ala hirrebon irko garan ga kisne alwato kan al khutubo ne tekaban aka kisaban da alula lokaci to jingar alula jina alwato ki jingar kaban sokke sallat malaka farewoga idir kitangam ce farewo idir kitangam ce farei batma kanti mana taus kala e ce farei yagalam tabbat hin farisan cey halal boren ce tangutu mana farisan cera al-islam izami bon sokke alwato kal islam izama in har hiye din kuldi gaba dai ikaro harobon ibange ma haro dangandi ko ya hare faris labora ibangem tunnewo bahrain ko fu mana farisan ce labora har hiyewo karraygo tabbat har hiyedin imundai hiyewo munda sahabai mana te kora alwato kan wani te ate mana hasro bambat sahabai si har hiyedin har ko du kiyo ka fattari dama yin moru aka kasaban ce faredin kayan zuru yeku indika ko ne yari mono kazalika yeku du mana ga kasni ko fo kan kagi ga kasni alwato kan sahabai yalhaf alislami yalhaf gabo zabu yar moni ka da farga halmanci musu son kai kafari ka yi kolka bare alwato kai ka tunun ala ibn al-hadrami radiyallahu anhu tabbat labaru ko kutumul khattab ro haykante mana ala ibn al-hadrami dinga jama'a sinun umar bin khattab radiyallahu anhu lokacin kan labaru to umar futu umar man makani matna ranga te ka fattan duwangu jama'a aranga fattan da jama'a yan kar mun ke ka amiru iznu batu hayad man kanu marsi son ke umar an wasika trek sam waswasin ta hakumira ana ala bin al-hadrami an zumandi wongon ko taradin bon wasira kan makin ta hakumana kan makin da lokacin alwato kan zumandi an misil mana misandiyan da kama ana sai waswasin tunnun fatan wongu sata kan goni banda non daran yin kana ka fatta mana bore ni gamra aram makoy sa'd nabi waqas non mana kufa aram matabbatu non bat marra aram ma gabandi aram sidira soke umar bin khattab radiyallahu anhu ar wasika tare kisan ba sahaba kan shine utbah bin ghazwan ana mu kuma na non bat mar karra ina khalid bin munzir nongu bat mar karra ruma ci farisan ce ni ko sare ana sam ko ki gabandi alwato din mu na kutundu wangari yan kanga haska bagumo hay kan ko to mana soji zambar wakin di hin kala sabai go gare non farisan ce ndo igo koy aka kasaban mu tabbat ina islami kol kibar non bat marra alwato kini kol kibari
tabbat ini dawu barguwal dawu yan sonke wangaro ne mufattan dingi jama'a alwato kan man ka tarai ago ko gbo de ko bai wato batun ghazwan afattan wangari kan aska ba mai kan kutub mana soji zambar wacin din kala sabai go ko non bat marra kan sini tawus kalbo ne mir ko bai hino barara insha Allah irin ma matkan wangodin ko banda tabbat matkan wangari iko kuzum wale dinga wakadhalika ndo matkan wango ko kora ko kiyada نكدو ديدي إلكم ما دايد ميزان حسنات إلى منه إخلاص نكره حتى إلكم يا فيرس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته